Ya sai ba sai ta ba. Da ka je wurin ne? Da gaske muka fito fa. Kuma za mu koma cikin yanzu. Wani kato a mobile tunan ka doka shi. Kato a mobile tunan nan. Mai ruwan zafin nan. Ika komi. Ya fito. To mu je. A ku jira ne. Ya tafiya za ka yi. Shi wuce yake dama ya ja zama. To mu je kai. Mu je mu tura musu. Yes. Yeah. Go share it together. Haka bai. Ago. Wannan ne kar mu tashi a. No wahala muna go. Muje.